Mai girma, mai girma, ta kaza jumhawa. Ilale dan talima. Mai girma, mai girma. Abadallahi liman malikin arewa la yin girma. Mai girma, mai girma, ta kaza jumhawa. Ilale dan talima. Mai girma, mai girma. Abadallahi liman malikin arewa la yin girma. Mai girma, mai girma, ta kaza jumhawa. Tafiya ta itaye shi yasa sarki suke ce mai zaran girma tashi ne yayi shi yasa ayinki ake ce mai akwai girma zance ne yayi shi yasa samani suke ce mai fada girma aici ne yayi shi yasa ayanzu ake neman ka dan girma ta kaza girma mai girma mai girma ka tafiya rai daga taliman sabon ai ka jira ayun sare ta gaba yau mai girma mai girma sarkin kudu banta zaki ilale dan talima mai girma mai girma abadallahi liman malikin arewa la yin girma mai girma mai girma ta kaza jumhawa dan malumin arziki ya dan babban mai kamfani ya zaki na bakin gari ya zai ji na babban gari ya tafalafiya alwazari duhuwar gada mamaci aiki na ganya duniya tarin samarin gari ya mazubin su lai kafi su masu zo ba maka ba su ka hada su duka an kai su ka zama silar samun su kai tafi a madainai daga ta rami na babbar kasa ka cika haka ka tasa ka zama gini ka gosa sarkin kudin fantami dan malikin arewa dan aimaman ai sarki sarkin kudin fantami malikin arewa mai girma mai girma da baya dace bana kai zance ka sai abdullahi da yaro kauce ga bajiwa kwance da kyawun zance abdullahi ya dau kan mu kan baya dace mai dadin zance mai murya kwance daga taliman dan maliki ya burge mu mai addini ne mai san Allah ne san gawa ne daga taliman dan maliki gaba za a tsaye mai karfi kirji mai bawa akuri babban malam ne kuma dan malam ne daga taliman dan maliki ka zama kai kogo wanda ya zo kai mai tarbo duk jama'ar ka da kai suka sabo ba mamaki kai dan ka kai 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 daga taliman dan maliki tafiya mai kyau ya Allah a yarje ma da ma ya dace bana kai zance ka sai abdullahi da gun ai daga tani man zaki ne maza yaro kauce ga bajiwa kwance da kyawun zance abdullahi gaban gon talakawa mai ba mai shi mai ba mai shi mai san dan tashi mai girma ba abdullahi duk mun da sarkin kudu fantami ana labarin shi kan aiki shi halayen shi shakku daga taliman dan maliki daurai re baba na na a gaba da mata a gaba da son ne a gaba rigar mulkin nan sai kai dai babba dan ai labiya babba babba a ja mun gaba daga tabban kai ta babba daga taliman kayan da mai noma ta furumbu sannan kar ka ji tulo daga taliman kayan ne rabban kai ta baba daga taliman kayan ne dan fulani da sanda amma bai da su'adda yaushe zai yi mukunta kyakkyawar tafiya sai dai kiwo rabban kai ta baba daga taliman kayan ne mai sansa da zumunta mai dadabawa makwabta to saurara ka rubuta daga taliman kayan ne rabban kai ta baba daga taliman kayan ne yaushe za a yi gardo mai nabiyo da su dodo to hula sai ta bi kwando gashi mu da ta ci dan dadan ne rabban kai ta baba daga taliman kayan ne idan ma ya tsani tsatsap sannan ya ni tsatsap ko ka zo da mugunta sai tai kanka kana dan rawa babban kai ta baba
daga taliman kayan nera yara yara ga zaki yau ya shigo gari yara yara ga daga ta yau ya shigo gari manya manya dan walekin are wane gari dara ki mai dubin nera yau ya shigo gari yara yara ga zaki yau ya shigo gari yara yara ga daga ta yau ya shigo gari manya manya dan walekin are wane gari dara ki mai dubin nera yau ya shigo gari dan kasuwa ne shi sannan ba sarake shi sannan malami ne aminin gwamnati ba dan gwamnati yara yara ga zaki yau ya shigo gari yara yara ga daga ta yau ya shigo gari to manya manya dan walekin are wane gari sarake mai dubin nera yau ya shigo gari da ma ya dace kuma na kai zance babba sai babba abdullahi da yaro kauce ga baje wa kwance yara yara ga zaki yau ya shigo gari yara yara ga daga ta yau ya shigo gari manya manya dan walekin are wane gari sarake mai dubin nera yau ya shigo gari ya burge mu da ba ya dace kuma na kai zance babba sai babba abdullahi da yaro kauce ga baje wa kwance dawan zance gaba za a tsaye ga dallamiro sino silamiro sarki na Kano sino silamiro sarkin daura mai girma mai daraja daga ta Mustafa sarkin daura ya daukan mu kan baya ki ne mai dadin zance mai murya kance daga taliman walekin sarkin gombe mai san alale mai san jama'ane sarkin gombawa anan lafiya baba baba muje sarkin zazzau mai adalci ne shehu idris mai zazzau mai girma mai girma mai girma mai girma yara aga zaki sarkin adamawa a teku abubakar mai girma mai girma sarkin adamawa ina ga ina kai sarki na bauchi kai ma ina ga ina kai girma yara yara ga zaki yau ya shigo gari yara yara ga daga ta yau ya shigo gari manya manya daga ta ni man shi ne cikin gari sarki mai dubin nera yau ya shigo gari hajiya a Fatima matar daga ta ya jamila nace ga matar daga ta yara yara ga zaki yau ya shigo gari yara yara ga daga ta yau ya shigo gari manya manya daga ta ni man shi ne cikin gari sarake mai dubin nera yau ya shigo gari hanan manar manira atamu ina gaida ku munaza da murja adaka ina gaida ku yara yara ga zaki yau ya shigo gari yara yara ga daga ta yau ya shigo gari manya manya daga ta ni man shi ne cikin gari sarake mai dubin nera yau ya shigo gari afan sarkin gida ina gaida kai Anas Barde kai ma ina gaida kai Abdul Halim magashi ina gaida kai Shamsu tade dan masani ina gaida kai Mubarak uban doma ina gaida kai Abdul Zahir mutura kina gaida kai Amir dan buran kai ma ina gaida kai Anwar maji dadi ina gaida kai Isafu wan galadi ma ina gaida kai Baba ya o talba ina gaida kai Farhat Yarima kai ma ina gaida kai Ashfaq Gombay kai ma ina gaida kai ina gaida ku nace ina gaida ku ina gaida ku nace ina gaida ku ya burge mu
ta alewa ina dashi fama sinasa ina dashi oil angas ina dashi teren support ina dashi mota sinasa sunan an ga gidan gona yara yara ga zaki yau ya shigo gari yara yara ga dagata yau ya shigo gari manya manya dan walikin kare wane gari saraki mai dubin naira yau ya shigo gari tema kon marayu mujin hadiya fati tema kon mararsa lafiya kaji zaki ni dashi foundation tai din hadiya jamila da baya dace kuma da kai zance babba sai babba abdullahi da yaro kauce ga baje wa kance dawan zance abdullahi yara yara ga zaki yau ya shigo gari yara yara ga dagata yau ya shigo gari manya manya dan walikin kare wane gari saraki mai dubi